wato in kana da maki yiko ba abin da yake masa ciwo irin kai bazza da shi ba da maki da masoyi ba abin da yake da zafi irin ai banza da su kana son mutum bai san ma an yi ka ba ko kana kiyayya da mutum bai san an yi ka ba ba abin da bai zafi ba abin da saboda sai ka shiga